ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda mutum ya rayu akai zai mutu, abinda mutum ya mutu akai za a tashi shi. Ka dinga lura da ƙarshen al'amura. Haka za a tashi ranar alkiyama zumaran, tawaga, mawaka ga tawagansu, makiɗa ga tawagansu, alarammomi ga tawagansu, makaranta kowa da tawagarsa. To kar ka yi jinkiri, baka san yaya ƙarshen zai zo, ka nemi taimakon Allah ka tsaya akan aikin alkhairi. Yana daga cikin alamar hankali shine mutum ya dinga lura da me zai je dawo. Amma duk wanda bayi kallon yadda ƙarshen al'amurra da su kasance, musamman ta hanyar ɗaukan izina ga waɗanda suka gabace shi a wannan layin, to tabbas hankalinsa bai amfane shi ba fa a rayuwar duniya ba, a ininka na yau laraba ka yi ƙoƙari kar a ce ka rufe laraba da mummunan aiki. Shi yasa karka yadda ko wannan mummunan chat da ka yi karka ja bargonka ka rufu, watakila zai zama shi ne aikinka na ƙarshe a duniya. Karka yadda ka yi mummunan aiki ka ja mayafi ka kwanta, a'a zai yiwu wannan kwanciyar ba za ka tashi ba. A rekod ɗinka za a zo aiki na batsa shi ne ƙarshen aikinka a duniya, to ka tashi ko na fila raka a biyu kai. Jama'a mun fahimta?